AUWAL now is come again. HAUSA one fourth as from now, as from now. From you are honor. Now company AUWAL. Abokan tiki. Har da raina su. Ina da su sosai. Like my brothers, like my neighbor. Basa sani. Basa afani haushi. Kullum farin ciki. Suna taimakona. Cangun abarkauna. Bin AUWAL. Billy in love. Billy in love. Rex on the beat. Duk wata ya da zana so ba za ta kai ki ba. Duk wata ya da zana so ba za ta kai. Kuma bura ubannin kai. Wayyo Allah. Wayyo Allah. Allah. Wannan duk wata ce. Wannan ne? Mu ya dace malam barkan da dauka mu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ne wayata.